Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma'abuta kallon mu da sauraren wannan tasha kenan. Haka wani lokaci za ku ga na saka kamera, wani lokacin kuma ba kamera, yanayin da yanda uzuri ya bada ne. Insha Allah yau kuma zan yi video kenan akan, na yi wani video da tun baya yanda ake exporting. To ina ga da yake wancan video babu magana cikin shi, ina nunawa ne haka abubuwan da ya kamata a yi. To ina ganin shi ma dai akwai damuwa, mutane da yawa ba su fahimci abin ba, kamar wani sabi wanda ba su jima cikin harkan suna ba. To babu damuwa, yanzu a kaddara na da kiɗa, wannan wani kiɗa ne da na yi da na fara yi kuma na bar shi. To a kaddara na da wanga kiɗan, in ma voice ne da kiɗan da voice exporting ne duka guda ne. Misali a kaddara na da shi, misali gashi. Alo alo alo. Yana a kaddara na samu na da wanga kiɗan, abinda kawai zan yi control A. Bari in ga inda a nan yalla za mu samu keyboard ko. Ya kamata a ce computer ke ba mu keyboard on screen. Allah taimaka mana. Okay, computer ta ba mu keyboard. To kenan yanzu za mu yi, in nace control kullum ga abin da nake, ban san ni za ku kiran shi ba, mu control kamar control ne aka cire lambobi saboda ba zai rubutu ba duk gaba da shine CTRL control. Kenan control ne za a yi da A, ya danganta da in A kinka nan yake in kuma nan yake, ban san yanayin keyboard kinku ba. Kenan in A kinka in nan yake daga control dai ne da A. Control da A kenan shi zai ba ku misali in nayi haka control A gashi, kenan shi zai highlighting ko kuma nuna mu ce shi selectione to, highlighting all highlight ko kuma selectione to. Kenan bayan an yi me ake ce mishi, bayan kun yi highlighting kamar selectione to haka, kenan za mu zo nan cikin file ko kuma fiche, na wanda faranshi ne ka hau da sunanka fiche zai zama, in kuma da ingilishi ne kamar yadda ni nake yi, kenan file ga yanan na farko file ko file, sai in danna shi. In na danna shi zan zo a hankali ga yanan kuna gani, ai nan importing ne in kuka diba, kenan nan a kawo wani abu daga waje ya zo a sona, shi kuma na exporting ga yanan exporting, shi kuma wani abu ne daga sona ya huta waje inda ake bukata. Mu kuma me muke so duka wanga kidan ya zama audio ko, kenan sai mu zo bisa audio, ai da direct da na zo exporting jayowa ne na zo bisa ba tare na canza layi ba bisa gare shi, sai in biyo wanga layin blue sai in zo bisa ga audio ga yanan. In kun diba audio ɗin na bada sai template, shi wanga ba ma ruwan mu da shi, wannan dai muke bukata. Kenan sai mu danna bisa audio sai mu jira, akwai page da zai bude, wannan page ya bude yana tambayar mu ina kuke so a kai wannan aikin da kuka yi da, in ma waka ce in kiɗa, ni kuma sai in ce mai desktop, tun duk ga sunan shi sai in ce mai kawai desktop, ko in danna nan ya tai desktop direct ko kuma in shigo nan. To in shigo nan da yake abubuwa da yawa za ka gani, tana ka san inda folder kai sai ka danna folder inda kake son ya tayi ga yana nan ma akwai desktop ga yana nan ma kana gani da nan da can wurin duk guda ne. Kenan ni desktop nake so ya zo, na taba nan sai in zo in rubuta suna, sai in sa mai kiɗa, in na ga dama in rubuta tampo, bari in ga tampon shi nawa ne, gumiya 105, sai in sa mishi 105 tampo, sai in zo nan ku dibi nan inda adda wanga abun ga sunan nan akwai wata yar kibiya ga ta nan, sai a danna waga kibiyan, sai ku zo ku kilga daga ƙasa za a kilga 1 2 3 na ukun nan daga ƙasa 1 2 3 daga ƙasa za a kilgowa, sai a danna na ukun nan. Komi ba ku taba cikin nan, ba abun da za ku taba, kawai sai ku danna export ga yana export haka, kuna gani ai ga yana gudu, ga wani abu nan kuna ga yana tafiya sai ya zo nan da ya ida yana gwada muku ya ida. kun gani haka na export kin kiɗa na, sai in liƙe nan
so in yi saving saboda akwai abubuwan da na canza. Wannan purity yake yin shi ba matsala ba ce ba, daidai ne, ko so nawa ka buɗe purity zai buɗe ma wannan abun so yawan adadin wannan abun ba matsala ba ce ba. To kenan kun ga yanzu sai in neme shi ina yake, kiɗa wanda na rubuta ma kiɗa gashi nan, sai mu saurare shi mu ji. Kenan kiɗan mu ya zama kiɗa. In muna so ya zama master kamar a yi shi a mp3 ya zama master kamar yadda dai nake cewa kullum ne, kenan ku bar yin combating yana lalata quality kin aikin da kai. Sai ka yi kiɗan ka ko kuma waka ka mai kyau ka yi exporting a wave kamar waga farmakin wave mai nauyin nan, to wajen ka yi combating ko ka samu total video wannan total video ko kuma irin su forma factory lalatar da waka suke, suna bata maka nauyin waka kamar quality lalacewa yake yi. A bar combating in dai aikin ka kana son ka hidda shi da quality, in ya hito a wave kin nan, to in ana so a maida shi mp3 kamar an gama ana son a yi combating, ku bar maida shi, ku bar sa cikin combater yana lalata quality kin waka. A zo misali a cikin cool edit abubuwa da yawa ne, ana zuwa cikin cool edit, ana zuwa cikin audacity, ana zuwa cikin abubuwa da yawa ne. Misali kamar cool edit ga yana, sai in ɗauko aiki na sai in ajiye shi bisa cool edit gashi nan. Kenan bakin abin da zan yi in shigo cikin effect, bari in girmamar da shi yanda dai za kowa zai fahimta. Sai in shigo cikin effect, ka amanta effect, filter ko kuma filter, sai in jayo in taho kuma nan ma in zo cikin filter, filter ga hana na biyu kenan filter, sai in danna. In ni danna sai a taho, ai mu master muke so mu yi ko, to master ga sunan kuna gani. Misali in ga sunan an sa mastering da hudu ne, ko ne ya danganta da menene, in rapping ne, in dandali ne da sauransu, ya danganta da abin da kake bukatan ya zama. In kana so zaka iya gwada su guda ka exporting, sai ka saurari kukan kiɗa ɗuwan sai ka ji wani kalan master ne kai kake bukata saboda gobe. Kenan sai ka danna wanga, yawanci shi nake yi ga hana gentle and narrow, shi nake yi in dai duka wani dandali ne da sauransu. Yawanci in cikin rapping ne nake taya kamar wajen su irin heavy ko kuma irin wanga, amma dai ainihin ni ga wanda nake saka nan. Da kai zaɓi wannan so ɗaya, ba kullum sai ka zaɓe shi ba. Misali in na zaɓi wanga so ɗaya, kun ga shikenan na gama shi. Sai in ƙara zuwa nan, can muka yi file ko kuma fill, in kuma da horon shi ne fiche, sai mu shigo ciki, sai mu zo nan yanzu sai mu save as ko kuma a registre su, save as a registre su, sai mu danna a registre su. Kenan ga yanan da yake ni bisa desktop nake yawan ajiya, shi ma in kana bukata ajiya wani wuri sai ka zaba, amma ni bisa desktop nake ajiyewa. Kenan sai in zo nan ƙasa, kun ga ai a wave yake ga yanan, ni kuma me nake so ya zama mp3, sai in shiga, sai in jayo sannu kun ga yanan inda aka rubuta mp3 pro, ga yanan professional mp3 kenan, to shine mai quality. Sai ka ɗauki wanga mp3 sai ka zo kawai nan ka yi save ka jira shi. Kaga haka kayi mastering, kayi combating, babu ruwanka da duk wani abu da kaji an samu miskila, to tun wajen kiɗan ka ne ko kuma wajen gyaran muryanka. Yanzu sai mu koma mu nemo shi wannan kiɗan namu na a mp3 gashi nan, ai shine in kuka diba nan, wanga wave wanga kuma mp3, sai mu saurare shi. Ina fatan cewa wannan shi ma video da na yi bisa harkan exporting, yanzu an samu ƙarin haske a bangaren exporting kuma zai sake ba ku wahala ba. A wanga sunan ma ko a wani kalan suna duka kusa ga exporting kala guda ne. Za ka yi control A, kenan ka yi control A, ka shiga cikin file ko fiche, ka sabko wajen exporting. In ka sabko exporting, ka danna exporting, zai hidda maka shi a web. Ka komo nan ƙasa inda muka yi magana ka danna
ka ɗauki ka ƙilga na ɗaya biyu uku na ƙasa sai ka danna bisa exporting zai hido ma shi a web a bisa inda kake kan bukata. Insha Allah kenan sai dai mun sake haɗuwa a wani bidiyon kuma a ci gaba da kallo ko kuma da sauraron duka wasu jawabobi da muke yi a yanayin tausayinta. Insha Allah muna tare sai an jima.